da haka a wani bidiyo zan nuna muku yadda za ku yi transfer din daga wani Gmail zuwa wani Gmail. So a yanzu nan haka akwai Gmail da yawa wanda na yi saving din nambobin mutane daban-daban a cikinsa. So ya kamata a ce ina da namba guda ɗaya. Kun ga wannan Gmail din yana da contact din mutane 6,444. So ga wani Gmail wanda shi ma wani lambobi daban na mutane daban ne a cikinsa. Alal misali wannan ina da lambobin mutane 787. So akwai buƙatuwan ka haɗa wannan lambobin go ɗaya domin gudun ko ta kife ko ta kife. A duk lokacin da ka yi losing ɗin kwantar ɗin mutane akan Gmail naka, za su daina kallon status naka, kai ma za ka daina kallon nasu, kun rabu kenan. Akwai buƙatuwan duk wani kwantar da ka taɓa yin Gmail da ka taɓa saving a Gmail ɗin mutane ka haɗe su ko ɗaya domin ko da nan gaba sai ka yi focus akan email naka guda ɗaya domin ci gabanka. So ka shiga cikin Gmail application ɗin kamar haka. So sai ka je ka nemo can sama saman nan za ka ga wani guri inda aka ce people and sharing sai ka soko ka sannan ka zo ka wajen inda aka ce contact ake cewa ko. Zai ka haka sai ka ce stay on web. So za ka zo ka nan gurin wannan email din total numbers din da nake da shi guda 1,500 ne a cikinsa. Ina so in kwashe wannan lambobin in kai in tara su akan email guda ɗaya domin in mai da hankali akan email ɗina guda ɗaya saboda gudun ta ko ta kife ko da na losing ɗin guda ɗaya, so that ina da lambobin su. So akwai buƙatuwan ka yi finding a match. To match shine in ka sauko sama nan ka sauko ne inda aka ce match and fix. So a nan gurin za ka dawo ko kuma za ka nemo lambobin da suke da kamanceceniya da junansu. So ka gani yanzu ina da lambobin da suke da kamanceceniya da sunansu guda 780. So kaga ba su da yawa ma da yawa, lambobin ba 1,500 ba ne. So zan da nan inda aka ce so wannan shi kaɗai nake image nashi. So amma na bari ka ga yadda abin yake. So ka zo ka nan gurin inda aka ce match all. So duk wani namba da ya kama da junan shi zai zamto guda ɗaya. Hakan yana nufin lambobin za su zamto kaɗan. Duk lambobin da suke kama da junansu za su zamto guda ɗaya. So haka yana nufin guda 700 ɗin nan zai zama babu, yanzu ya zamto da ɗaya. To abin da zan yi in koma nan sai in koma inda aka ce dashboard, alamun dashboard ɗin application ɗin kenan ko. So kwantar nan a yanzu za ka ga ya dawo 791. Idan na zo ni nan zan dawo ni nan in yi downloading ɗin wannan namban waya. So zan zo ni nan zan zaɓi Google Export CV me. So already na yi downloading nashi amma za su ci download again, zan yi downloading again. So sai in je ne nemo email ɗin da nake so in haɗe wannan lambobin a kai. Abin da zan yi sai in danna nan alamar email, a nan gurin akwai alamar email in danna. Na danna zan zaɓi email ɗin da nake so mai da wannan kwantar ɗin a kansa, wannan lambar ne, wannan email ɗin. So shi ma zan ce stay on web. Shi ɗin ina da namba guda 2,000, 3,000, 4,000. So yana counted, ina ga kai 6,000. Ga total number da nake da su a nan gurin, amma ina da duplication guda 400 da wani abu. Da farko zan fara zuwa in import sabbin lambobi na, zo nan zan da wani na select media. So zan da wani zaɓi wannan content.cd din sai in ce import. So za su karu a nan wurin guda 700 zai karu ko. Very good. Za ku kalli ya ce imported on 2020 mai nashi. So ya riga da ya imported. To zan nuna nan sai in ƙara yin match me. So zan nemo match number sai in ƙara haɗewa domin lambobin su zanto guda ɗaya.
ok, ina da match guda 400, so zan zo nan ce match all, lambobin da suka zamto kala ɗaya, wato na yi saving ɗin namban mutum ɗaya sau biyu. Ok, very good, za ku kalli lambobin ya zamto guda ɗaya. Zan dawo nan gurin ƙara na kan match again, so at least dai zai haɗe min lambobin gaba ɗaya gu ɗaya ne.